Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai amfani mai kuma amfanarwa. A cikin wannan shirin mai taken hanyoyi 10 da za mu iya amfanuwa da intanet. Wato in mun samu kanmu online kuma muna da lokaci, to tabbas za mu amfanu da waɗannan hanyoyin. Su waɗannan hanyoyin ba wasu hanyoyi ne masu wahalar bi ba. Hanyoyi ne waɗanda in muka san su yanzu za ma mu zo mu ce ina ma a ce mun san waɗannan hanyoyin a baya. Yawan mu mukan sayi data. A duk wata mukan kashe kuɗi a cikin data. Amma da a ce muna amfani da datan nan ta wajen ƙarawa aljihunmu nauyi, to tabbas da mu riƙa sayan datan sosai fiye da ma yadda muke saya yanzu. Yawancin mutane ana sayan datan ne kawai a riƙa shiga social network irin su Facebook, irin su Twitter, irin su WhatsApp. Yau kuma ba ma iya kawai sada zumuncin ake yi ba, akan kawai ɓata lokaci ne wajen saka hotuna, bidiyo waɗanda ma wasunsu ma ba zama lallai a saka sun ba. To amma tabbas in muka bi waɗannan hanyoyi 12 da muka bayyana, za mu amfana. Ko dai a ɗaya ko a biyu ko uku daga cikinsu ko kuma dukansu. To, za mu fara lissafa waɗannan abubuwa da ya kamata a ce mun sani ɗaya bayan ɗaya. Muka lissafa su kuma za mu yi taƙaitaccen bayani a kansu. Bayan mun yi taƙaitaccen bayani a kansu, daga baya a cikin bidiyoyin da za mu riƙa saka, za mu riƙa ɗaukan ɗaya bayan ɗaya mu ga yadda za mu yi aiki da wannan hanya. Misali in muka ce na farko, to bayan mun bayyana ta kuma za mu zo mu ga ya za mu saka shi a cikin aiki, ta yaya za mu amfana da shi. Amma cikin wannan bidiyon tunda suna da yawa kuma bayanan nasu muna son mu yi bayani mai inganci yadda mutane za su ƙaru kuma su san me suke so su fara yi. Na farko, akwai abin da ake kira Google AdSense. Google AdSense shi wannan platform ne, wato wata hanya ce da kamfanin nan da ake kira Google ya ba wa dukkanin mutanen duniya damar su haɗa gwiwa. Kai a mazauninka na mutum guda ɗaya, Google ta baka dama ko daga wane fanni kake na duniya, ka zo ku haɗa gwiwa, ka ƙaru su ma kuma su ƙaru. To shi wannan Google AdSense ɗin, a taƙaice abin da yake nufi shine, kai a mazauninka na mutum za ka ƙirƙiri wata kafar sadarwa. A cikin wannan kafar sadarwar taka, Google za su riƙa saka talle a ciki. Suna saka talla a ciki, suna baka wani kaso, su ma kuma suna ɗaukar wani kaso. To tallan da suke sakawa ba nasu bane, su ma dillalai ne na tallika. Kai yanzu mutane sukan ba su talle, to in suka ba su kuma sai su ga ina ya dace su je su saka wannan tallan. To in misali kai ɗan Najeriya ne, so wani kamfani na Najeriya sai ya ƙirƙiri kaya ko ya ƙirƙiri wani abu da yake so mutanen Najeriya su san da zaman wannan abun. To in wannan abun ya faru, Google za su karɓi tallan nan nasa. In suka karɓa, tunda Google ba a Najeriya suke ba, duk da dai suna da branch, wato suna da office a Najeriya, to za su karɓi wannan tallan. In suka karɓi wannan tallan, to za su ga duk yadda za su yi su ga cewar wannan tallan da suka saka iya mutanen da suke 'yan Najeriya, iya su kaɗai ne za su iya ganin wannan tallan. To wannan yana nufin cewar kai a mazauninka na mai son ƙaruwa da Google AdSense, in ka ƙirƙiri hanyoyin sadarwarka, za mu yi bayani akan waɗannan hanyoyin sadarwa. To ita Google za ta ga cewa kai ɗan Najeriya ne, sannan kuma za ta duba ta ga cewa
lalle ka cancanta su sa wannan tallan a cikin wannan kafar sadarwar taka. Cancanta a nan shine Google za su duba su ga cewar kai a wannan abin da kake so a saka tallan a ciki mutane suna zuwa su gani. In suka tabbatar da cewa mutane suna zuwa su gani, sannan ne za su saka tallan da suka karɓa a wurin ɗan uwanka ɗan Najeriya. To za mu iya tambayar kanmu menene waɗannan kafafen sadarwar da ya kamata mu buɗe kafin Google su ba mu talle. So su waɗannan kafafen sadarwar da muke magana shine za ka iya buɗe website, za ka iya buɗe blog, za ka iya buɗe YouTube. Akwai wasu abubuwan da yawa da Google za su iya karɓa a mazaunin kafar sadarwa daga wurinka su sa talla a ciki. To za mu bayani akan waɗannan a hankali za mu gano sauran. Ku tuna mun ce a abubuwan da za ka iya ƙirƙirar website ko blog ko kuma YouTube. So a takaice in muka ce website shine wasu fejika da mutane suke ƙirƙira suke sakawa a cikin intanet. Za su ƙirƙira ne maybe domin su rika tallata hotuna ko wasu abubuwa dai da mutane za su iya su rika zuwa suna ganin abin da yake wakana a cikin wannan website ɗin. So haka blog, shi kuma blog ana yin sa ne kamar misali kafar yaɗa labarai. Za ka iya ƙirƙirar blog, in ka ƙirƙiri blog ɗin nan zai zama wuri ne wanda yake duk da ka samu wani ingantaccen labari za ka yi posting ɗinsa a kai. In kai posting ɗinsa a kai kowane lokaci zai iya kasancewa kullum ka rika sakawa ko bayan kwana biyu. To kana sakawa mutane suna zuwa suna kallon wannan tallan, suna kallon wannan abin da kai posting suna karantawa. To in blog ɗinka ya zama popular, ya zama cewa mutane da yawa sun san shi, to shikenan kawai sai Google su ga cewa ka je ka ce to ya za a yi Google, ka tuntuɓi Google. Za mu nuna muku yadda za ku tuntuɓi Google a bidiyoyinmu na gaba. Ka tuntuɓi Google ka nuna masa cewa kana so a saka maka talla a cikin website ɗinka tunda mutane suna yawan zuwa kallo, ko dai website ɗinka ko blog ɗinka. To ta inda za ka tuntuɓi Google, to shi ma in muka zo za mu yi bayani gundari akan iya AdSense, akan yadda za ka shirya, za ka tuntuɓi Google su zo su saka bayanansu, su saka tallansu akan website ɗinka ko blog ɗinka. To za mu yi bayani sosai a kansa. Sannan kuma za ka iya ƙirƙirar YouTube. Kowa ya san me YouTube. YouTube shine gurin da ake kallon bidiyo kala-kala, masu tsayi da marasa tsayi. So in har ya kasance ka ƙirƙiri bidiyo wanda yake bai saba ƙa'idar Google ba, akwai bidiyon da za ka iya sakawa a YouTube, akwai wanda ba za ka iya sakawa ba. So in ka ƙirƙiri bidiyon ka cimma wata matsaya da Google ta sa kafin su iya baka talla, to za su baka tallan nan. In suka baka tallan nan za su rika saka talla akan bidiyon ka, suna baka wani kaso daga cikin tallan da suka karba a wurin ɗan uwanka wanda yake kusa da kai ko kuma yake wata ƙasa a duniya. To a taƙaice wannan shine Google AdSense. No point in calling, you just have to see the fundamentals of our love tonight. 'Cause I've been looking at a photograph of you, and I've been thinking about all the ways you move. This isolation got me feeling like a movie, my love. Yeah, when I wake up, I feel empty, not beside you, my whole life. Hanya ta biyu ita ce abin da ake kira affiliate marketing. Abin da muke kira da affiliate marketing shine, farko kalmomi ne guda biyu wanda aka ce akwai affiliate sannan kuma akwai marketing. Affiliation dai shine wato kaman wani abu ne da yake kama da haɗin gwiwa domin
gudu tare a tsira tare. Sannan akwai marketing kuma, wato tallata abubuwan da ake siyarwa. So shi affiliate marketing shi ma ana yin sa ne online. Affiliate marketing duk wanda ya kasance a cikinsa yana samun damar ya tallata kayan wani a cikin kafar sadarwarsa. Tallatawa ba kamar na AdSense ba. Shi affiliate marketing wani yana siyarwa da kaya a cikin website ɗinsa, kai kuma za ka ɗauko wannan kayan ka zo ka tallata shi a cikin website ɗinka. Shi kaga AdSense shi tallan za su sa a cikin website ɗinsa sai abin da suka sa. Shi kuma affiliate marketing kai ne za ka ɗauko, kuma ka san price ɗin kayan, kuma ka san nawa ne commission ɗin da za ka samu. Daga cikin kamfanukan da suke amfani da affiliate marketing akwai irin su Amazon, akwai kuma wasu kamfanukan da suke kama da wannan, wanda in muka zo muka ga ya za mu yi rijistar affiliate marketing, ya za mu yi rijistar sa, ya za mu saka a cikin website ɗinmu da komai, in muka zo lokacin za mu sani. To amma shi affiliate marketing shine ba za ka taɓa yin sa ba sai kana da website ko blog. Za ka yi shi dole kana da website ko blog, ko kuma za ka yi amfani da pejinka na Facebook ko Twitter, ka ɗauko link daga website ɗin masu kayan ka saka a cikin website ɗinka ko pejinka na kafar sadarwarka. An ka sa mutum ya yi clicking ya sayi kayan nan na wannan link ɗin da ka saka a cikin website ɗinka, to za ka samu daga cikin ribar da za su samu, za su baka naka kasan. Wannan shine abin da muke kira affiliate